صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد. الله وعلى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. صدق الله العلي العظيم. ونأتي آية 64 تكين سورة البقرة آل عمران من البركة ودتك فدن شوى. قل يا أهل الكتاب كتشي يا كوما أبو تالي تاجي ينزمنا مغانا دا كريستاني مباشرة cikin jerin ayoyin da suka gabata musamman maganganun kan almasihu. To amma kuma abu tatbiki da ka'ida zai iya zaman cewa duk ahlul kitabi wala Allah wani darasi na musamman lokaci yayi za mu ga ya muku suwane ne ahlul kitabi a halin yanzu bayan mabiya addinin Kirista da masu bin addinin Yahudanci bisa fatawar malamai suwane ne suke iya shiga karkashin ahlul kitabi wanda wannan kiran zai shiga wato zai iya shafa to amma dai kafin nan muna magana kan mabiya addinin Kirista ne mubashara ta ce kul kace ya kai Muhammad ya ahlul kitabi ya kuma Abu Talibi ta'alu kutahu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum zuwa daga wata kalma wadda ta daidaita tsakanin mu da ku wata kalma ce wannan Allah na abuda illa Allah wa la nushrika bihi shay'a kar mu bauta wa kowa sai Allah kuma kar mu hada komai da shi wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah kada sashin mu su riki sashi a matsayin ubangijai koma bayan Allah fa in tawallaw idan suka juya baya fa qulu ashhadu bi anna muslimun kace ku sheda mu musulmi ne wannan shine tarjumar aya darsan da ke cikin musamman wurin tafsiri wanda zamu dabbaka shi dangane da daidai da abinda Sheikh Makarim Allah ubangiji ya kara masa lafiya yake faɗa aya tana da awane zuwa ittihadi tana da awane zuwa samar da wahada da ittihadi ma'ana wahada hadin kai bisa manufofi daban-daban ittihadi kuma samar da wata manufa guda daya shine ma'anar ittihadi a wannan babu haka ne shine yake cewa bada alquran fil ayati sabiqa bi da'wati al-masihiyyin alqurani ya fara ayoyin da suka gabata da kiran mabiya addinin Kirista ila al-istidlal al-mantiqi ya kira Yesu zuwa ga kafa hujja na mantiki na hankali ya kafa maka hujja na hankali inna masala isa inda Allah ka masala adam misalin isa a gurin Allah kaman adam ne khalaqahu min turabin thumma qala lahu mene kun fayakun ya halice shi daga turbaya sannan ya ce mashi ko daga yambu sannan ya ce masa kasance sannan ya zama ma'ana adamu isa a gurin Allah bai wuce adamu ba adamu ma fi shi ban mamaki dan shi isa ba halice shi directly daga yambu ba amma adamu daga yambu aka halice shi ba uwa ba uba sannan yana karkashin kunfe kunin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yanda kowane abu ke cikin kunfe kunin Allah amma ta hanyar asbabu wasu lamurra suna shiga ta hanyar asbabu wannan Allah ubangiji ta sabubba din ba su yawaita ba sabubban turbaya kasa wanda aka hada da ruwa ka kwafa shine sabubban kawai wato ba sabubba ma ba sabubba na dabi'a da aka saba da su ba kaga wannan dalili ne na mantiki idan Isa kasancewa bai da uba yasa kuke kiran shi dan Allah to Adamu bai da uba bai da uba me za ku kiran shi kaga wannan istidlali mantiki ne ko to a wancan ayoyi akwai wannan
wa iz rafadu du'a'ahum ila al-da'ahum ila al-wara lokacin da suka ki da yake dalali sai kira to sai kira su zuwa ga mene zuwa ga muwahala fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qulta law nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin ya kira su zuwa ga muwahala idan sun ki yadda in har bayan abin da ka kafa musu na hujja sun ci gaba da jayayya ba na mandigi ba ba na hankali ba kuma aka koma emotion aka koma ai ta maimaita abu daya ai ta maimaita musu ya koma jiya kadai ake sani ba wata hujja ce za a warware ta a kafa wata ba a lokacin da zaka kawo hujja da ba ta da karfi ka nemi wani wara hujja mai karfi bayan ka san wannan hujja mai karfi ne kaga yana nuna rashin hujja ne to su sai suka koma suna tayar cycle a guri daya suna taya a guri daya sai ka kira su zuwa ga mubahala ai kun yi imani da cewa Allah ɗaya ne kuma zai saukar da azaba mun yi imani da Allah zai saukar da azaba to ku zo irin imanin mu da irin imanin kuma hade sai mu ce to wannan azabar da muka yadda Allah na iya saukar da ita tun a duniya ya saukar da ita akan mai ƙarya sannan kuma ku zo da idanuwan addinin ku wanda in suka halaka addinin ya halaka gaba ɗaya mu ma mu zo da idanuwan addini a gurin mu wanda in suka halaka namu da aure ya halaka sannan sai mu ce Allah ya saukar da azaba mai akan mai ƙarya sai yanda in Allah ya saukar da azaba akan duk wanda yake da ƙarya nan gurin to wayanda da za ku zo da su wanda Qur'ani yace ku zo abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum to idan aka halaka su to addinin ba zai saura ba aka kai suka ji ma da suka zo menene ya faru shine shi yake ce to sai aka kira su zuwa ga wannan mubahala din fa kana li hadha atharuhu fi nufusi mun ya kasance yana da tasiri a cikin zukatan su fa rafaduha dan haka kuma suka ki yadda su shiga wannan mubahala walakinnahum radu li shurutin li shurutin i'tibarihim bil niyyah sai suka kafkantar da kai da yadda da sharadin kasancewar su kafiran amana فانتهز القرآن هذا القصة وانا كان القرآن ينقر القرآن نجرما في القرآن يأمحان من استعدادهم النفسي cewa yanzu tun da har sun yadda cewa ba za su shiga mubahala ba kenan suna da istidadi na nafsi yanzu da za a dawo zancen mantiki zancen hankali kafa hujja na hankali tun da sun yadda da a sako da azaba su zo a yi addu'a sun ce a'a sun karbi sharuɗa masu wahala har ma sun yadda su biya jizaya wannan jizaya din sun wajen hulla 2000 mun ga kowace hulla akwai nau'in sutura 200 a cikin sa a cikin wannan sutura 200 din in za a sayar da shi mun faɗa adadin kuɗi ne mai yawa sun yadda za su ringa ba manzon Allah a duk shekara wanda kuma wannan a haka ne manzon Allah zai rike su a matsayin su kuma mene su kuma juzuin gwamnatin sa wanda kuma zai ringa sabitin din gwamnatin musulunci zai shafe su babu bambanci su ba za su ba da zakka ba su ba za su ba da kumusi ba musulmi za su ba da zakka za su ba da kumusi musulmi sai za su yi rezin baitul mali abinda baitul mali zai kashe na hidima ga al'umma musulmi ne za su yi rezin da shi to kuma a madina akwai wanda ke musulmi ne akwai wanda ke ba musulmi ba kuma karkashin gwamnatin musulunci na haka kuma dole a samar da hanyar da za su biya wannan kudin to tunda za su biya ta wata hanya kasancewar sun ke da su a yi mubahala da su sun ke da istidlali na hankali sannan sun ke da mubahala sai aka ce to dole su biya wancan jizya din suka yi ta za su biya jizya ya fi wahala inda sun yadda suna da gaskiya to yanzu suna da istidlali na nafsu ashe ashe hankalin su a hade yake yanzu za a iya dawowa da wancan tattaunawar da aka fara inna masala isa illa allah kama masala adam wa to zance na hankali misalin zance na hankali za a iya dawowa da su kan wannan magana din yanzu za a iya dorawa da aka sai alquran ya amfana da wannan fursa din wa ada ila tariqatil istidlal ya dawo zuwa ga hanyar kafa hujja غير ان الاستدلال هذه المره sai dai kuma kafa hujjan wannan marra din yakhtalifu an al-istidlal al-sabiq ya saba da kafa hujjan da ya gabata ikhtilafan kabiran saba babba kwa fil ayati as-sabiqa a ayoyin da suka gabata yan uwa kana tajawat ila al-islam da awar zuwa ga musulunci ne bi kulli tafasilihi da dukkan tafasil na addinin musulunci an kira su ne zuwa ga musulunci gaba daya da dukkan rabe-raben addinin musulunci walakinna hadhihi da'wa walakinna da'wa ta fi hadhihi al-marra sai dai a wannan marra din tattajihu ila an-nuqat da'awatin tana fuskantar wasu nukoti ne
wasu sassa ne al-mushtaraka wanda suka kasance abun dacewa ana da ishtiraki bainal islami wa ahlul kitab tsakanin musulmai da ma abutan littafi ana da ishtiraki a gurin wa bi hadha yu'allimuna al-qur'anu darsan da wannan al-qur'ani mai girma ke koya mana darasi mafaduhu abinda wannan darasin ke nuna annakum ku saurara su sai ƴan uwa wannan darasi ne namu gaba daya a lokuta da dama muna kawo wannan aya din a zamantakewar mu na Najeriya muna kiran mabiya addinin Kirista muna kai musu ziyara har kafin wannan watan Ramadan din mun kai musu ziyara har yanzu nan zancen da muke yi akwai istidadin wasu mabiya addinin Kirista cewa bayan lokacin sallah za su kawo mana ziyara nan ba rasun wasu mabiya addinin Kirista sun ce za su zo mu bude baki nan Kano tare to ba mu san abin da ya hana su ba zaka ga suna dan dare dare wasu daga cikin kun kai musu ziyara har yanzu zaka ga wasu suna dare dare wasu kuma zaka ga abinda ni nake fassarawa cikin zuciya na zaka ga kaman siyasa ya galabce su wato akwai ta saha akwai yanda suke son ku yi sabani wato su sabani akwai yanda suke son ku yi to mu kuma kaman yanda na gaya ma wani shugaban ko na lokaci shugaban ɗaya daga cikin kungiyoyin su na gaya muku mu ba muna kiran ku bane ba muna kiran hadin kan siyasa bane muna kiran hadin kai ne da jiddiya wato da dukkan jiddiya ma'anan zamantakewa muke zance abinda babbaro na gaya maki lalle wanda yana cikin zuciyata shine cewa zai iya yiwuwa kuna bukatan hamayya da wata gwamnati da wane ne ko kuma kuna bukatan hada gwiwa da ko ayi kaza ko kaza mu ba shine a gaban mu bane mu muna san wanzajjen hadin kai fahimtar juna wanzajje wanda zai zamanto da mu da ku muna aiki a wurin rage kaifin abinda suke haddasa na kokarin kunna wuta tsakanin mabiya addinin Kirista da mabiya musulunci a cikin wannan kasan wanda wani ba zai iya koran wani ba dole a zauna tare musamman a garuruwan da ake zaune tare kuma a wasu garuruwa kuma mun bada kyawun musaltali akan haka kuma abin yayi aiki to misali a irin Kaduna muna bakin kokari a hakan to ɗaya daga cikin ayoyin da muke yawan karanta ma mutanen mu ya ahlul kitabi shine qul ya ahlul kitabi ta'ala wa ila kalimatin sawa wannan aya cewa wannan ayan tana daga abinda take koya mana mu koyi zamantakewa tsakanin mu da mabiya addinin Kirista kamar yanda cikin wannan da ahlul kitab general kamar yanda cikin wannan sura da muke ciki ta Ali Imran kila zai zo nan gaba Qur'ani zai ga mana laisu sawa na ce kila zai zo nan gaba ma'ana a wannan a wannan shekaran in kuma Allah bai sa mun zo bayanin ba wannan shekaran ba za mu je ina fata za mu laisu sawa ba dai suke ba sannan wato akwai ahlul kitab na kirki akwai wanda suke suna son hadin kai akwai kitabin a cikin su Qur'ani zai ce akwai wanda in ta amanu bi qintarin yardu ilayk in ka amince miki da dukiya mai yawa zai dawo maka da ita akwai wanda in ka amince miki da dinari dai ba zai amince maka ba ta fuskar aminci sun bambanta sannan ta fuskar kusanci Qur'ani ya ce mana zaka ga wanda yafi adawa da musulmai su ne wanda suka ce mu Yahudawa a yau duniya za mu ga in an ce haka nan wato mafi galaba ba a ce a cikin Yahudawa akwai waɗanda ba na kirki ba akwai mutanen da suke mutanen kirki ne waɗanda suke zaka ga a duniya suna zuwa suna tare ma da al'umman musulmi wurin zalintan Falastinawa da ake yi zaka gansu su mutu suna zanga-zangan daga tutoci a Turai ma da kifansu na Yahudawa ba sa goyon bayan abinda masu aqidar sahayoniya suke yi zionist suke yi na ganin cewa kowa bawa da danne haƙoƙin wasu zaka tar cewa akwai irin waɗannan to amma zaka ga galibi musamman a lokacin da yake magana ko mu har yanzu ma muke jedawa zaka ga galibin waɗanda suka fi adawa da musulmi waɗanda suka ce Yahudawa sannan zaka ga la tajidanna aqrabahum lil ladina amanu alladina qalu inna nafar waɗanda suka fi kusa kuma da waɗanda suka yi imani to zaka ga su ne waɗanda suka ce mu ne nasara ma'ana karuta mabiya addinin karuta kullun qur'anin mu yace sun fi kusa da mu saboda akwai kitabi a cikin to zamu zo irin wannan bayani din sai daga cikin abin da muke karantawa wannan sura din ai wannan a cikin wannan aya din lokacin da muke yaddar da jama'ar da suka yadda da irin tunanin mu da irin fassarar mu da addini wanda mu ma kuma mun koya ne mun karance shi wato iyakan imanin mu ne da imanin shi ne wani abu sabanin haka da hakan zamu kira a irin saha ta Najeriya
irin abin da kai imani da shi dangane da ahlul kitabi dangane da wanda ba musulmi ba kai bayyana shi saboda mai ne saboda already akwai masu galihu a addinan ta kasar zaka tarar da cewa sune suka fi kowa tsauri ma a akida da ƴan wansu musulmi ballewa ballewa wanda ba musulmi ba saboda haka dan ka zo yau kai tsauri ba wanda yake madan ne saboda haka na amma mu akidar mu ne haka take ta zamantakewa to abinda muke karanta ku saurara ku ji gashi nan yana fada yana cewa wannan wani darasi da alqur'ani ke koya mana wanda a zamantakewa wannan ta kasan nan da ta duniya ta yau dole mu waye mu koyi zamantakewa shine cewa abinda wannan karanta annakum idza lam tuwaqqu في حمل الآخرين على التعاون معكم في جميع أهدافكم إذا هربك إياه samun tawfiki wurin sanya wasu su yi taimakekeniya da ku akan dukkan manufofinku ba in so samu ne kowa ya kaskantar da kai da manufofinku duka su zo su tafi da ku akan manufofinku amma ba ku dauke shi ku ji samun haka kuma yana cewa laysa kullima yatamanna almar'u yudrikuhu tajarra riyahu bima la tashhi sufunu ba dan abin da mutum ke so ki samu ba iska takan ja jirgiro zuwa ga inda ba iska takan ja jirgiro zuwa ba inda nan jirgiron ke sha'awan zuwa ba kaga tajarra riyahu iska yakan ja menene bima la tashhi sufunu abin da jirgiro ke baya sha'awan iska ja zuwa gurin wato wani lokacin zaka ga jirgin ruwa kana kokarin ka kai shi nan wurin amma in iska ya zo ya gaza ba ya kadai sai gabas da shi alhali kai yamma kake zo gaida shi ko kana son kai gabas da shi sai zo yamma da shi sai iska ta lafa sannan kuma kai karfin ko menene yake karfin injin dinka ko karfin menene aka sa wannan abin da ake sa karfin faifan da ka sa in iska ta lafa sannan kai kuma kai ka kada jirgin ruwan da kaje zo amma iska ta kan izuwa ta ji shi inda wannan kake zo ha sai inda ta kai shi kai kuma inda iskan ta sauka tukuna in iska na da karfi haka ma wajibi ce idan baka samu muwafaka kullum akan ka sanya sauran mutane su zamanto kun dace akan hadafi gaba ɗaya dukkan hadafofinka ba to menene zaka yi inji alqur'ani fala yanbaghi an yaqada bikum liya'm min al'amal da ya kamata yanke kauna da jin rashin nasara ya zaunar da ku kuma ba a'a ba dukkan manufofinka kowa zai zo dole ya yadda da shi wani lokacin ka iya samun manufofin da ka tafi kai gaba ɗaya mutane ba su fiki fahimta manufofin alkhairin suna cewa ba su gani ba a gidanka da ƴaƴanka da iyalinka wani lokacin kai kana son ka juya su zuwa nan wurin amma kana ji kana kallo matanka ko ƴaƴanka sun yi girma sun yi wayo ko da matanka da ƴaƴanka su haɗe kai su kuma nan suke son su juya lamari ɗin wani lokacin mu'assasa ko organization ko abin nan yana faruwa mun gani kuna son ku yi nan wurin wasu kuma suna sha'awan su a juya mu'assasar ne ta koma can saboda su suna kallon maslaha kana can gurin wannan maslahar ta fice maslahar tafiyar ne suka kasa hangowa in material wani lokacin ku za ku assasa mu'assasan ku ta wannan fuska din ko kungiyar ku da munazzaman ku ta wannan fuska din wasu suna son kuma su yi da karfin tsaya ta kallon wannan fuska din saboda bukatun suna nan gurin ko saboda a'a suna tunanin maslahar tafiya din yana nan gurin so ba dole ko da yaushe ku samu manufar da kuke so gaba ɗaya kowa ya tafi tare da kowa haka ba in ba ku samu wannan ba kar ku je yankewa kauna gaba ɗaya haka ne ko a gidan naka ne balle kuma addini guda ɗaya kuna zauna a ƙasa guda kuna zauna a gari guda kuna zauna cikin al'umma guda kuma tilas ku zauna tare kuna da bambanci ko a kasuwa guda ko a gurin guda ko a wurin aiki guda ko dole ku ci gaba da zama tare to shikenan ku gurup ɗinku kuna san ya zamanto kuna da manufofin da kuna ganin ya kamata mutane su ga kalli abubuwa haka sai ba ku gani ba to zan zauna ne abin yanke min kauna mu yanke kauna shikenan tunda abin ya gagara musamman addini a'a darasin da Qur'ani yake bamu a'a
kada yankewan kauna ya same mai zaunar da mu ya hana mu aiki bal is'au ku yi sa'ai li iqna'ihim bit ta'awuni ma'akum fi taqiqil ahdaful mushtaraka bainakum to ku yi kokari yanzu tunda wancan duk manufofin ku gaba daya ba za su samu ba to ku kokari ku yaddar da su sai a samu tayane ne sai a samu da manufofin da an dace a kansu ana hadaka tare a cikin su to ku zo mu yi mu yi mene mu yi taimakekeniya akan abin da maslaha mu tare muna zance da musulmai gaba daya abinda muke kiran dukkan musulmai kenan zo su fahimci cewa suna da mafuskanta guda daya addinin mai yana fuskantar kalubale iri daya wajibi ne mu ya zamanto muna fuskantar komene da mazhabobin mu komene da kungiyoyin mu komene cike tafiyar mu ya kamata ya zamanto muna kallon fuska iri daya kuma na aiki iri daya akan abin da ya hada mu dan kare kanmu gaba daya dan shiyar da addinin mu gaba daya wannan abin shine muka rasa a wurin wasu shugabanninmu kuma abin ya kai mun ma al'asat har wurin wasu sarakunan gargajiya wasu zance har wurin wasu sarakunan gargajiya sun kasa su zance cewa dukkan al'umman musulmi duk yanda al'umman musulmi suka kai Allah ya saka matsayin shugaba to shikenan yanzu wayannan al'umman musulmin na kai ko sarakunan mu na gargajiya sarakunan gargajiyan fa in an ce addini ma wannan addinan mu na gargajiya ke dadi sake to da san an ce gargajiya addini ya ke dadi ko sarakunan addini ne wanda addinin musulunci ya kawo kuma addinin musulunci ya kawo ku to duk wanda ke karkashin inuwar musulunci yana karkashin ku ya sani ko bai sani ba dole ku yi hakuri ko kai hankali ne sa saboda haka ne ya zamanto menene ya zamanto kuna shugabancin mutane gaba daya kuna kokarin ku hada kan mutane wato a kasan nan babu wanda zai samu taufikin hade kan al'umma gaba daya kamar sarakunan gargajiya amma wani abu guda ɗaya in fa baki ba to wasu kuma za su yi kuma wanda ba su kai su ba kuma za su samu nasara to su da ba su samu ba suna ji suna kallo kuma ana sajjala nasara ko ba da ku ba saboda wannan abun sai an yi shi wato ma'ana musulunci sai nasara manufa guda daya a cikin gida sannan zamantakewa guda daya ta kasar ya kamata ya zamanto da mabiyan addinin kirista da mabiyan addinin musulunci ta fuskar addini mun samar da wani gamayya wanda za mu samar da wani nau'i na lumana za mu yi taimakekeniya wurin samar da zamantakewa wanda zai kare interestin mabiya addinan duka ba tare da bambanci ba sai mu haɗe a kan abubuwan da suka haɗa mu abubuwan da suka raba mu kawai kenan shi wannan kare ya zamanto ya kashe fatan baki kawai ya zamanto siyasa ce ta fatar baki ya kamata ya zamanto a aikace akwai wani abu irin haka ya zuwa yanzu ka ji maganganu zai a gidajen rediyo kaga maganganu kaga kungiyoyi zai amma ayyukan wayannan kungiyoyin ba kuma da yawan kuma sai ka tarar ba irin wannan aikin suke fuskanta ba sai ka ga tarar dai kawai hanyar samun kuɗi ne wurin hukumomi hanyar kafuwan kungiya ce ai mu ba mu sha'awan wannan mu muna sha'awan samar da zamantakewa ne yalwatacce duk inda za a ce kawai ai surutu ne yau a ƙara zama gobe ai surutu ne wannan surutun bai haifar da wani abu wanda yake za a zo kuma a shagalta mu da shi zuwa kafin wani zama ba to gaskiya zama na ɗaya zama na biyu sai mu zamanto duk kwara ta kai ba mu da karfin gwiwa kan saboda muna da ayoyin alqur'ani waɗanda da hadisai da zantuttukan imamai da zantuttukan shugabannin addini waɗanda suke nuna mana irin wannan aya misali amirul mu'minina cikin najil balaga an ruwaito shi yana faɗa cikin wasiƙar da mene wannan wasiƙa da ya rubuta ma malikul ashar ahadin shi zuwa ga malikul ashar da ya sa shi gwamna a maka wanda wannan ya zama model da misali na kowace irin gwamnati zaka gudanar da mutane wanda sai da na karanta shi lokacin da aka zaɓi wannan gwamnati na ce kuma duk gwamnatin da aka zaɓa sai na karanta mata sai da na aje darasin mu na dautsen albeta gidan rediyo Kaduna na dakatar da darasin mu da muke yi na kuma sa broadcasting din shi ma aje shi rediyo Nagarta shi ma lokacin muna broadcasting na sa aka dakatar sai mu da muka sa zaman awa 10 gidan rediyo Kaduna kaga zai zama 20 awa epopet wato ne ke da ka kira shi fitowa program shiri har 26 tun da rabin awa ne sai da muka sa muna karanta shi daga farkon shi har karshen da tabiki da musalsali wanda zai nuna cewa kenan ko ce irin gwamnati zaka yi in kana musulmi kai wanda ba musulmi ma zai iya daukar musalsali musamman wanda yake da musulmi ne zai iya daukar misali yanda zai yi shugabanci sawa'un
mutanen nan da zaka shugabanta akan tsarin musulunci zaka shugabance su sawa'un wayannan mutanen da zaka shugabanta ba akan tsarin musulunci zaka shugabance su ba imamu Allah cikin wannan yana fadin annasu imma aqullaka fid din aw nadhirun laka fil haq mutane ko irin ka a halitta ne koko ko irin ko dan wanka din ko irin ka halitta kowanne kuma akwai haƙƙin da yau kanka wanda zaka kiyaye in dan wanka addini ne akwai haƙƙin mutuntaka kai mutum ne shi mutum ne akwai haƙƙin kuma addini ya hada ku wannan haƙƙin yana attractin wasu lamurra wanda za a kiyaye ta fuskanka da ta fuskanka to idan kuma kirista mabiyin addinin kirista ko yahudi ne a halin kitabu ne to akwai wani nau'i na haƙƙi wanda ya dauko saboda kasancewa akwai kuna da mushtarakat da yawa an kuma za ka raura irin wannan mura kai in ma mutum ya zamanto mai bautar rana ne ko mai bautar wata ne ko mai bautar wane ne to yan adamtaka sun hada ku akwai ka'idan yan adamtaka da zamantakewa wanda yake jawo haƙƙoƙi haƙƙi a wuyanka haƙƙi a wuyansa wanda ya waje baka sauke kuma shi in bai sauke ba kai ya waje baka saboda haka irin zamantakewa kullum muna daukar irin waɗannan darussa din wanda kuma ya kamata ya zamanto a zamantakewan yau da gobe musamman zamantakewa na ƙasa guda ɗaya ana kokarin irin wannan ana tabbaka kai irin wannan sannan sai mu kokore shi kuma a duk inda zamu zauna a kasuwa zamu zauna mu mabiya albayt salamullahi alaihi muna zauna a guraren da galibi galibi mu ne yan tsaro a wani gurin ma wani ma bai san kai dan jabariya ba kuma muna zauna da wasu al'umma wani lokacin iri-iri al'umman da akwai wasu ma wanda suka san kai dan kana bin ƴaƴan manzon Allah to daga rannan sallama ma sun daina amsawa akwai wanda yake kawo mun kuka wannan a Kaduna yake a wanda yake da wuce mutum hudu zuwa biyar yake suke gaisawa ba sannan gaisawan kuma idan an zo sai a ce barka dai babu sallama sunan ce ba za a yi ma sallama ba za a ci abinci da kai ba za a zauna guri guda da kai ba za a zauna duk an hana ne kun ka kai kaza ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a karkata shi a juya shi a ce kai me zaki tambaye ni kai me kaza ne dan dai a bata abu ba za a ce kai ne din ƴaƴan annabi ba amma ana fada da kai ne dan bin ƴaƴan annabi kuma wani ake dadadawa kuma wanda ake dadada mu wani baya nan yau amma wani ya gama hadawa da kai haka kawai bai sani ba ya kutsa fada da kai a yau haka nan okay shine wannan mai fadan ban hoshi ne yake kira shi gode wanda yake ta takarkare yana fara dan wani shi kanshi bai zama da kutsa ba kin jini amma ba kai ka ce babu alhaki a lahira to mu koma bin addinin kirista ne zaka zauna da shi mu har sallama da kai tun assalamu alaikum a fatoyin malaman mu da marja'an mu akwai fitawa kai ba wai sun maka sallama ka ansa ba an sun maka sallama ka ansa ba ya halatta kai maka mutum sallama ko kuma kun ce in sun maka sallama sun ce maka assalamu alaikum ka ce musu wa alaikum salam lokacin haihuwa annabi Isa yayi sun baka abinci ka ci ka karba ka ci matakar ba abin yankawa da irin hanyar su ba kuma tunda sun san muna da rasulullah saboda haka sukan ba mu ne mu mai yanka haka ne saboda haka nan ga wanda fatawar sa ta haifar da ba zai ci abinda suka dafa ko saboda su akwai mu'amala da giya akwai mu'amala da alade abincin su za su iya mu'amala da man da ba ko aka haramta muku alal aqalla su za su fahimci haka wanda zai zauna da kai fahimci haka ya san cewa a wannan kai ya haramta ne bai da alaka da shi akwai haramu a wurin mu akwai fiqhu a wurin mu akwai fiqhu halal da haram amma mu'amala tsakanin ni da shi dole ne kun ga wannan ayat tana ce idan ba mu samu duk abin da muke so ba to mu kira su zuwa ga ta'awuni ni zuwa ga junan mu wurin tabbatar da manufofin da muka dace da muke da hadaka a kai ka ka'idatul intilaki in ji Sheikh Makari da zama wannan ta zama ita ce ka'ida da za a fara daga gare ta da za a fito ta nan ila ta haqiqi sahira da ta kuma mu'addad wanda za ku cimma sauran manufofin ku tsarkaka menene wannan manufan ku ya halalta ka ce ya ku ma buta littafi ta'ala ku zo ila kalimatul zuwa ga wata kalma ku zo zuwa ga wata nukta ku zo zuwa ga wani mahallin intilak zuwa ga wata kalma akwai wannan kalma din sawa in bai nana wa bai nakon wannan kalma din ta haɗa tsakanin mu da mu da ku duk mun dace ku kun dace da ita mun dace da ita haka ne wacce ce wannan kalma Allah na abu da illallah ba za mu bauta ko sai Allah ko kun yadda da cewa Allah kada yake bauta mun yadda Allah kada yake bauta haka ne
wala nushriku bihi shay wala nushrika bihi shay'a kada mu hada komai da shi na duke wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah kada saki musulmi saki ubangirai koma bayan Allah wannan aya zuwa nan gurin tana daukan nida'in wahda tana dauke da kiran hadin kai wal ittihad da hada manufa ila ahlul kitab wannan nida'i din ana fuskantar da shi zuwa ga ahlul kitab ma fuskantar tana ce musu innakum taz'amun ku kuna da aure cewa balta ta kidun ilim imanin kuma nema cewa annat taslisa cewa trinity taslis trinity ay al i'tiqad bil alaha tsalasa yadda da alloli uku la yunafi tauhid a ganin kristo baya ko da tauhid cewa baya ko da tauhid haka ne lizalika taquluna bil wahdati at-tathlis da kuke cewa didda akwai tathlisi the father the son and the holy spirit cewa amma kuma Allah ɗaya ne suna faɗan haka kamar yanda muke faɗan Allah ɗaya ne kuma suna faɗan Allah ɗaya ne to suna ganin cewa tathlisi bai kore tauhidi ba haka ne wa kaza yahud to suma yahudawa haka ne yad'una tauhid suna da awar tauhidi wahum yatakallamuna bikalamin fihi shirkun suna zance da zancen da in zamu auna shi da wani ma'auni na addini zamu ga na musulunci zamu ga yana da shirka a cikin sa amma wai a tabrun al-uzair uzair bin Allah suna daukan uzair dan Allah ne ma gurin mu daukan wani Allah yana iya rikan dan nau'i ne na shirka haka ne ma gurin mu haka ne to shikenan sai qur'ani ya ce musu innakum jami'an tarawna at-tauhida mushtarakan dukkan ku kuna ganin tauhidi a matsayin mushtarak a matsayin wani wuri ne da ya hada mu fa ta'alu to kuzo naza uyadan biyadin musa hannu da hannu ma da hannu da hannu lene su yi hadal mabda al-mushtarak dan mu raya wannan mabda'in wannan ka'ida din wanda mun yi hada ka mun dace biduni lufin wa dauran ba tare da muna lullube wani abu ko muna kawo mu dawowa bitar cycling a guri da ba a'a ku zo mu yi nazari sosai akan wannan lamari din wanda abin dacewa mu ne haka ne wa natajannabu kullu tafsirin yu'addi ila shirk mu guje ma duk wani tafsiri wanda yake haifar da shirka wal ibtida'a lit tauhid duk abin da ke kore ma ke kore tauhidi dukkan mu addinan tauhidi ne shi suna yake kira da abrahamic religion wato addinin annabi ibrahim musulunci christianity da buddhism na yahudawa wayannan guda uku ko sune muhimmai kuma su suke da galaba a duniya yau wayannan masu addinan guda uku ne da za su hada kai akan manufa guda daya to sauran duk za su duniya za ta zauna lafiya amma sai mun zo mun karanta wannan ka'ida saboda ka'ida ce mai zurfin gaske sannan mun yi intilaki da dukkan ikhlasi ta wurin tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala mun sabar da wata matsaya wannan matsaya din ta gaskiya wanda za mu yi intilaki babu munafunci a ciki babu matsaya wata magana alhali kuma aikace wani abu za mu aikata sai mun yi wannan intilaki ne intilaki haka ne to shi ne alkur'ani yake ce musu ku zo duka mu haɗa hannu karfi da karfe guri daya mu fassara wannan wanda tauhidi zai karfafa a tsakaninmu tare da gudan shirka yake cewa wal mulfitu lin nazari wani abu da ke jan hankali an al-ayat ash-sharifata wannan aya mai albarka tu'akkid mawdu' at-tauhid kana ta'akidi akan mawdu'in tauhidi fi thalathati a'bir mukhtalif akan mu mai uku mabambanta dukkan su ko ne ka dauka kiran tauhidi na farko ta ce Allah na'budu illa Allah kada mu wata ko sai Allah ka kalma tauhidi la ilaha illa Allah haka ne wa fil jumla la nushriku bihi shay'a wala nushrika bihi shay'a kar mu hada komai da Allah kaga rashin hada komai da Allah la ilaha illa Allah shi ma dai kalmar tauhidi ne kada mu hada komai tare da Allah saboda masu addinin kirista da masu addinin buddhism duka na gaskiya ba za kuma su riki gunki suna bauta wa gunki ba musulmi na gaskiya ba zai riki gunki yana bauta ma gunki ba ka yi fi gunkin annabi isa ko fi gunkin annabi musa ko fi gunkin uzairu ko fi gunkin whatever amma ba bauta ma wannan abin suke ba musulmi ma ana iya samun su suna yin gunkin kaza fi gunkin kaza amma ba za bauta ma wannan ba suna nufin bauta mun ba haka ne ai ya samu wani musulmi ya wannan ya mutum mutumi zamu kira shi ba zamu kira shi gunki ba mutum mutumi amma ba da alaka da mutum mutumi na bauta ba na bauta bane Allah ya imani da Allah guda ɗaya yanzu an fi bauta mu kan zuciya ma kai dan dake bauta mu kuma yanzu san zukatan mu sun fi zama abokan sharikin Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwa sai da
an fi fadawa cikin wannan son kai yana kallo ga abinda Allah subhanahu wataala yake a bari mutum ya kasa bari saboda son zuciya ana kallon ga abinda Allah subhanahu wataala yake ayi mutum ya kiyi saboda son zuciya saboda son yaya saboda son iyali saboda son gina duniya ba shine da yake haifar da sabon Allah subhanahu wataala saboda haka man ittakhadha ilahu hawa san zuciya yau ya fi fadawa cikin mai Allah cin gumaka an dade da barinsa alhamdulillah ko mutum ya yi shi duka kuskure ko ya yi maintenance ko ya yi mutum-mutumin wani abu ya kai wani abu na haramun ba ya ce amma ka tuhumce shi da shirka babban magana ce musulmi da yake sallah yake ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah itiqadin sababu itiqadin bautan wani Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah na tare da wani sai dai zamanto jahili akan haka nan wajibi ne a karantar da shi haka ne to kuma mabiya addinin kirista din idan sun yi mutum-mutumin maryamu ko sun yi mutum-mutumin almasihu ba sa nufin su bauta wa wannan mutum-mutumin ko da ba su mutum-mutumin da suke daukan almasihu a zuciyarsu haka suke daukan ba to haka ba za ka tuhume su da bautan gumaka ba amma zancen allanta ko cewa isa dan allah ne to wannan magana ce babba wanda muna bukatar mu samu matsaya a kai gaba daya da mu da su tunda su ma a wurin su sun ce wannan bai kora tauhidi ba ta kaga an samu step wanda suka ce uzairu dan allah ne sun ce shi ma wannan bai kora cewa allah ɗaya bane to ta yaya ne bai kora cewa allah ɗaya ba mu muna ganin cewa an ce allah na da da to an dangana wa allah wani abu wanda ke na ƙasa ne kaya da koda tauhidi ba to ku zo mu dace kai ta'ala ila kalmatin bawa'in bainana ku zo mu fara tare mu fahimci juna kai sai ne inda laki saboda wannan yana nufin abubuwa da yawa wala yakhizu la nushrika bi shay'in kamar da komai da shi haka ne abu na da yake na biyu ke wa fil marrati thalitha a kashi na uku sai Allah na cewa wala yakhiza ba'duna ba'dan ko kuma ba'dana ay ba'duna ba'dan arbaban min dunin kada sashin mukliki saki ubangizai haka ne kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala kan bi mu'amala da wasu sabanin Allah subhanahu wa ta'ala muna daukan su a matsayin abubuwan bauta anan an ce wala alla fi hadhihi jumla al-akhira ila a wannan jumla ta karshen nan wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah isharatu ila ahad al-mawdu'ain Sheikh Makarim yace akwai ishara zuwa ga ɗaya daga cikin mawdu'ai guda biyu al-awwalu na daya annahu la yajuzu ta'lihi mu al-masih sallallahu alaihi wasallam baya halatta allanta al-masih bala allanta shi ake Allah bane wa huwa basharun mithluna shi dan adam ne irin mu wa min abna'ina wa ina kuma yana cikin ayyan nau'in dan adam kun yadda da wannan ko ku yadda ba abuwa ta tsara wannan abun mun amince tare musamman muna rayuwa tare musamman za mu hada kai abubuwa da yawa tare ana alhamdulillah mun mabiya ahlul bait alaihim salam da wasu ma wanda suke mabiya dare sun sufaye mun dace akan haka ba mu da matsala akan abun da zai haifar da mu shiga harorin bautar ku mu tattauna tare da ku ba mu yi bauta tare da ku ba ba mu cewa a kirkiri wani addini na musulmai da na kirista addini na uku a'a amma muna cewa ba mu da kyamar mu shiga wurin bautar su wurin bautar mabiya addinin kirista mu tattauna da mabiya addinin kirista da yasu nasu nasu babu bukatar haka kawai mu ɗauki ana mu sa mama jami'a sannan babu matsalar su ma mu gayyace su a wasu halaye su zo wurin bautar mu su shiga wurin bautar mu a wasu halaye na musamman dan majalisi tare da su la shi karfi ba matsala an ce a Madina wasu sun zo a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da su gana da manzon Allah a masallacin akwai wannan tarihin da ku gana ka lokacin ibadar sa yayi manzon Allah ya muku izini sai amfani da masallacin sa sai ibada har musulmai suka ce ya rasulullah suna kada kararrawa suna kaza yake bi da su wannan mai kama da wannan manzon Allah ya umarni da kyalisu sai aliki a masallacin shi wurin bautar a wurin mu akwai hadisi daga Imam Sadiq sallallahu alaihi wani ya tambaye shi yake ce na iya sallah a majami'a a coci yake ce mishi in dai irin cocin da nake wucewa ne a inda nake a garin inda nake zaune Allah Allah a kufa akai wannan tambaya na gamsu da tsafta da tsarki ba matsala zaka iya sallan ka ciki a cikin coci kai sallah to kenan mizani shine menene mizani shine tsarki da rashin tsarki
in masallaci ma bai da tsarki dole sai ka tsarkake zakai sallah in yaro zai kokari da haka nan muke cewa diya ran da za a rinda shigowa da su masallaci a rinda sa musu menene a rinda sa musu pamfar haka ne dan kar wannan tsarin ya fita idan mace na al'ada ko tana cikin nifasi lokacin da ba za ta yi sallah ba da za ta zo ta saurari karatu cewa ne amma mun faɗi hanyar da za a zauna ita ma kanta ba za ta shiga cikin masallaci ta zauna ba haka ne ko ba haka nan ba saka ko musulma ce in ne ta shiga cikin wannan halin al'ada din to akwai tsancan tsarki a cikin harkar masallaci idan aka ga masallaci yana jarso to wajibi ne a tsarkake shi na ɗaya sannan wajibi ne a gaggawan tsarkake shi ba kai wajibi ne a tsarkake shi ba a wajibi ne a gaggawan tsarkake shi rashin jinkirin tsarkake masallaci wajibi ne shi duk wani jinkiri haram ga wanda zai iya kuma zunubi na nan akai bari ku ji wani hukunci da malaman fiqh suke kawo suka ce idan lokacin sallah yayi ga masallaci da najasa zan tsarkake sannan gashi kuma lokacin sallah ya zan je in sallah wanne ne ya wajaba in ga fara gabatarwa malamai suka ce ya fara gabatar da tsarkake masallaci tunda ba fita ne lokacin sallar zai ba ya fara tsarkake masallaci wajabci shi ya tsanani akan yin sallah a farko daga shigar lokaci saboda idan ya shiga sallah a wannan lokacin da ya tsarkake wato wancan jinkiri na haramu shi kuma ya zoje to malamai suka ce yanzu to yanzu zancen ba shi ne ba idan mutum ya zo sai ya ce to shikenan dai duk da haka barin ya haramiya sai je in yi sallah kila sallar jami'i ne daga baya na zo wanke masallacin na zo tsaftace masallacin tsarkake yaya wancan ibadar sallah sai malamai suka ce wancan ibadar sallah ba a karbe ta ba saboda masallaci na najasa kun ga tsaftace masallaci ko to saboda haka ma'auni shi ne tsafta da tsarkin guri inda za a yi sujjada ala kulli hal akwai abin da yake na al'ada da zamantakewa ne idan ya zamanto zai haifar da mummunan zato wannan da hukumar tsanawi hukunci na biyu idan ya zamanto in ka je wurin mabiya addinin kirista ko ka je wurin wanda mutanen ka kila ba za su iya fahimtar ka ba barakallahu fiku an sa su gaci to baka tambaya ba wallahi shi idan ya zamanto idan ka je wurin su za a yi maka wani kallon da baka fahimta ba a fahimce ka ba za a iya cutar da kai za a iya al'ummar musulmi za su iya kyaran ka su tsane ka wannan kuma saboda hukumar tsanawi sai ka kau da kai daga wannan wannan akwai shi hukumar tsanawi haka ne wannan shi ya kamata a gane alhamdulillah muna godiya ga wanda yake sabu yake dan ba mu abun warwara muna gabatar da tafsir mu da daddare ne to alhamdulillah sai dai an kawo bujiya malam Muhammadu tun daga na wannan saboda haka Allah muna godiya Allah ubangiji ya saka alkhairi Allah ubangiji ya kara buɗi wannan kenan ta wannan hukunci din to yake cewa wannan na ɗaya kenan kada Allah ta annabi Isa kada kuma dole ne a ɗauka cewa mutum ne irinmu haka ne abu na biyu da wannan jumla ta ƙarshe take nuna wa la takhiza ba'dhuna ba'dhan arbaban min dunillahi kada sashi mu firki sashi a matsayin abubuwan bauta annahu la yajuzu sha baya halatta al-i'tiraf bil ulama al-munharifin i'tirafi da malaman da suka karkace hanya alladhina yastaghilluna makanatahu wadanda suke amfana da irin matsayin da suke da shi wa yughayyiruna halalan lahi suke canza abinda Allah ya halatta wa haramahu da abinda Allah ya haramta kaifa ma yahlu lahum biyan da suke so su juya shi daidai da bukatun su wala yajuzu ittiba haulai ku zo mu dace kada mu wannan wato a cikin su an samu wadanda ya zamanto sun san abin da ake ba daidai bane ba gaskiya bane su amma kuma tun da malamai sun tafi akan haka nan dole su tafi akan haka wannan inhiratin akwai shi da yawa malakas yau in za ka yi magana dole ka yadda da cewa mu ma yanzu irin wannan ya shigo mana kiri-kiri ga rashin gaskiya na ji ana kallo amma kai ka san wannan abin ba daidai ba ne
awacin da malamai sun tafi akai shi kenan ni ma na tafi wannan shi muke kira kasuwanci a addini bamu da wannan na'am abinda ilimin ka bai kai ba malamai suka fitar da iskin badin ko kuma malamai suka tafi akan sa ba za ka yi muku ba malamin ne ya zama shahidi ko marjai ba za ka ja da shi saboda hurumin sa a gani idan ya karkace malamai za su tabbata shukrun na gana idan ya karkace malamai za su tabbatar da karkacewan sa ba kai ne za ka iya tabbatar da karkacewan malami ba malamai ne za su iya tabbatar da karkacewan sa ya karkace hanya akwai shikaloli biyu a nan wurin wanda yake muke fuskanta shikali na daya akwai waɗanda za su so ila su ja mu zuwa ga abin da suke so da abin da zukatan su suke so akan abin da kowa ya sani ba daidai bane kawai idan kasancewa su malamai ne a'a akwai kuma abin da yake haƙƙin su ne su ne waɗanda za su iya sani su ne waɗanda za su iya fitarwa saboda haka nan sai mu tarar da cewa wani lokacin a wasu sun ja bulki sun tsaya su ma za su yi fatawa alhali su ba ahalin fatawa bane za su fitar da matsayi alhali su ba ahalin fitar da matsayi bane za su shakhasa manufa alhali su ba mabutan shakhasa manufa bane to a nan wurin kaga ba an so an cakuɗa ƙarya da gaskiya tunda ba mahallinka bane ba babinka bane kamar wanda babinsu ne su sai su yi in sun yi ba daidai ba kan abin da baka sani ba wannan tsakaninku da Allah kamar yadda in mushahidi ya ɓoye abu kai bai bayyana gare ka ba tsakanin shi da Allah kai abin da aka tilasta maka shine ka bi imaminka ya tilasta maka a lokacin ghaibatul kubra a gurinmu shine ka bi malam ka bi mushtahidai su ne nuwabul amma marja'i su ne nuwabul amma sauraka abin da suka hukunta nuwabul amma abin da suka tafi a kai dole ka haƙura da shi kai ma ka tafi a kai iya kansa kenan ba za a tambaye ka tafasir na aƙida tafasir na kaza ta an ce kai sallah ka koma wurin marja'i ka dauke da ake sallah ranar lahira Allah zai tambaye ka ne akan an ce kai sallah eh da wanda lili kai irin sallah yadda kai nayi ne saboda ka ce a koma wurin marja'i a lokacin wane a lokacin ghaibatul kubra kai na nace a koma ga waliyin ka yace kaza kaza ko kuma ga inda ka fada shikenan ka gama ba iya kan abin da Allah zai tambaye ka ranar tashin alkiyama shine ya tabbatar da gaskiyar da yayyaka baka sa san zuciya wurin da yayyaka kai bala kana ansa tafasil akan sallah menene dalilin ka azumi menene dalilin shi tafasil na azumi abubuwan da suka fi karfin ka wannan shi yasa aka gabatar maka da fagiya an ce ka koma wurin fagiya ne wurin maka ha wala wala na fara min kulli shirkata haka ne da'ifatan la tafaqahu fi din wa la yanzuru qawmun ghayra jawilin kada kullu da'ifatan qasamu ne wa da'ifa a kowane majmu'a na mutane ya samu ta da'ifa wanda za su yi tafaqquhi a addini sannan sai kuma su koma su tsawatar da mutanen su la'allahu ya tsawo ko la'allahu ya hadaru ko ta tsawo haka ne ko ba zan tsawani ce alqur'ani ce haka ba ka da wannan to wannan abubuwan guda biyu mu bambance to su mabiya addinin kirista ba akan wannan ake yake wannan zancen ba akan na ɗaya na ake zance ba ana zance ne akan na biyu inda san rai baro baro kana kallon ga rashin gaskiya kana kallon ga abin nan ba daidai bane ba amma saboda kungiya ta tafi a kai ko saboda malamai na sun tafi a kai ko saboda wani ne sun tafi a kai a'a in ka san wannan abun ba daidai bane kuma kana da haƙƙin ka san wannan abun ba daidai bane yana da yana karkashin abun da zaka iya sanin ba daidai bane ka san ba daidai bane ba zaka da kowa akwai abin da muke kira daruriyat din akwai kowanne abu yana da daruriyat din maulana idan kana da keken ka yanzu akwai wani abu wanda in ya lalace kai kanka zaka tsaya ka kukullin shi ka gyara shi wa sai ka kai wurin mai gyaran gaba haka ne akwai wani galamun rauni idan ka ji yanzu nan zaka dan sa almurai za a dan yanke a dan samu ne a samu ruwa a wanke a dan samu wani dan tsumma a daure ko mai tsaftawa ne shikenan ba sai an je asibiti ba wani dan ganganin abu akwai wani nau'in dan ciwon kai in ka ji shi wani lokacin zaka iya zuwa ka sha magani ka dan samu kai panadol ka sha shi har ma amma ana ce maka idan bayan kwana biyu ka ji ciwon ya ci gaba ka tuntuɓi likita to akwai abubuwa ƙanana waɗanda suke a kowane babi wayannan daruriyat kowa san su a addini ma muna da daruriyat don haka ake cewa fi gairi daruriyat banda abin da ke cikin daruriyat akwai a tare wasila akwai a cikin zubda banda daruriyat daruriyat ba sa faɗawa ƙarƙashin takalimi ba sa faɗawa ƙarƙashin takalimi sallah wajiba ne bana bukatar sai marji'i ya ce mun sallah wajiba ne to shi kenan sai in ce to tunda marji'i ne ya ce sallah wajiba wajibcin sallah kowa ya sashi addini
ya cikin daruriya ce haramcin giya ko sai bana bukatar sai marje ina ya haramta min giya sannan zan gane giya haram haramcin giya zama daruriya ce ne wajen cin azumi wajen cin zakka da sauran akwai abin da suke daruriya ne ko sai ko mu shaidi ne wannan babu zaka yi istinbadi cikin sauki kace Allah yake kaza cikin sauki amma akwai abin da kai ba zaka yi istinbadi cikin sauki ba daruriya ce to anan dole ne ka zama dayan uku ko ka zama mushaidi ko ka zama muhtadi in ba haka ba ka zama mukallafi wannan muhtadi din wanda zai kawo dukkan fuskoki ya aikata wane ne zan fuskokin dukkan fuskokin kowane abu kaga shi ma yana bukatar wani labarin na ilimi aikata ihtiyadi yana bukatar labarin na ilimi shi kansa bayan haka nan kuma wani lokaci yana bukatar takarari kai ta mai ta aiki daya kai shi fiye da sura daya kai shi wannan karan ka gari shi wannan karan amma yanzu ko ba ka dauki marji'i bisa sharadi wanda ya cika sharada shi ma marji'i wanda ya cika dukkan sharada na ilimi da sharada na aiki duka ya cika sai kai riko da shi shikenan in Allah zai tashi tambayan ka ranar lahira kai ka iya proving cewa eh na bi marji'i biyayya ta ga marji'i na ya cika sharadan da fito yake shikenan sharadan da musulunci yake shikenan ka kare kaga ma ba za ta yi ana tambayan ga sauran tafasir ba ya fi mana sauki ko bai fi mana sauki ba ya fi to su mabiya addinin kirista a nan wurin haka ne ai da irin wannan ne a kowane irin abu ne sai a koma Allah ne yake mu koma wurin wanda bai sani bai koma wurin wanda ya sani hankalinmu ma yake mana haka duk abin da baka san shi ba za ka koma wurin wa wanda ya sani sannan wurin wanda ya sani in akwai wanda ya fi shi sani za ka koma wurin wanda ya fi sani ko za ka koma ba da hukuncin hankali yawan ga likitoci guda biyu kana jin ciwo wai ciwon kaza wannan ciwon mu'akkadi ne wannan ciwon akwai matsala a cikinsa shikenan sai aka ce wannan asibitin akwai likita kaza amma a asibiti kaza likitan can ya fi kwarewa wurin wa kake koma wurin wanda ya fi kwarewa wannan hankali haka yake cewa so da ka cikin addini ma haka sannan nasun addini ma zuwa ba da haka fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun haka ne saboda haka ka bukatar ka koma wurin kwararre wurin wanda ya san cikin wannan wurin a rayuwa kana koma wurin mutane da yawa kan abubuwa da yawa haka ne in ba burge gare ka kawai da kake koma wurin su a babu wannan lafi kan yanzu akwai wanda muke kira shi in ya lalace sai mu kira shi sai mu ce zo gare haka da ko ba sai mun koma gare shi zuwa gare shi wuta in ta lalace muna akwai wanda za mu koma gurin shi mu ce zo gare in gini ne lalace muna akwai in gilas din ne masallaci lalace muna akwai wanda za mu koma gurin shi a rayuwa kake ka ga yau take ke sai addini ne kake kake jin kai sai kai komai dole sai ka koma gurin wani dole sai ka koma gurin wani a matakai daban-daban sai ka koma gurin wani da haka nan su kansu ma marji'ai suna kuma cewa dan a ƙara sauƙaƙa maka addini ya baka wannan dama din ka ƙara komawa kuma wurin wanda za su iya karantar da kai risala nasu wanda zai iya koya maka risalar marji'i kuma ka koma gurin shi kuma ka samu natsuwa da idini ina ne zama adali ko kuma a amintacce zai iya ciro maka fatawan wannan marji'i din ya ga ma shikenan ya yana bukatar shaida wannan wasu suke yana bukatar shaida da yau sai ba bukatar shaida ya wanda ba bukatar zama adali a in da ka samu na tsowa cewa abinda zai ciro na fatawa ne shige na fatawa na marji'in nan yayi shi shige amma an sauka ka maka ko ba sauka ba amma ka zauna ka tilasta ma kanka sai an yi kaza na tilasta ma kaina mallam wani bai iya kaza ba mallam wani bai san kaza ba ka tilasta ma kanka ko kai kama zakai kama da mutanen annabi a cikin suratul baqara ranan da Allah ya ce musu ku yanka baqara inna allaha ya'murukum an tadhbahu al-baqara ma musari yake da a lokacin da suke sama da wadatan ma Allah sun kama kowace bakara sun yanka ba sun soke nauyi ba amma sai suka tsaya da tambayoyi a karshe da suka tsaya da tambayoyi sai da suka dinga tambayoyi suka tambayi ma launuha inna al-baqara tashabaha alaina wane ne suka saukar musu inna safara'un faqi'ul launa tasurru an-nazari haka nan aka dinga dai bayan dai suna tambaya ba su amsa tambaya ba su amsa daurin annabi ya zai tambaya shi musu to kaza sai da suka takaice suka kure takalibin su sai da yake bakara sai yake da wannan kokon kwaya dai rak a doran Allah sukkon da suka kai shari'a ta je ta mazu kwaya dai yake kada yake da ke da yato wurin matashi shi kada yake da wannan bakara shi kuma wannan matashin na ga muku a wancan lokacin babai shi yana son ya tsaida ta tuntuni yana son ya tsaida yana da sil'a sil'a ke gare yana da sil'a abun sayarwa yana son ya tsaida yayi ta kallatawa sai ai ta taya mishi cewa ba mai kyau ba ai ta taya masa cewa ba mai kyau ba wata rana sai ya samu ta goma shi sai wasu suka zo za su biya da farashin da yake so farashin da ba zai ba zai ya fara ba shikenan sai je aka suka yi ciniki suka ce ga kudin suka duba sil'a ta yi suka
zufufofin ta yaje inda mukulli zai dauko a zo a bule a fitar da wannan sulalin zai san baban shi na bacci kuma mukullin na karkashin fulan da baban shi ke bacci yace to shi da Allah sa saurara sai baban shi ya tashi daga bacci sannan sai ya ciro mukullin sai je dauko wannan sulalin ya ba su kuma suka ce a inda ba za a tashe shi a cire wannan mukullin yanzu a ba su sulala ba to sun fasa ci yace mu to gaskiya sai dai a fasa ci haka yana ji yana kallo ya asara ya asara wannan kasuwa na shi baban shi yana kwance karkashin fulan shi mukullin na shi kuma zai tashi baban shi ya cire mukullin shine da uban ya tashi sai ya ji labarin wannan abu sai uban ya ce mishi naji abinda ka dade kana son ka siyar ka samu ma wanda za su siya sai sa baka tashi ni bai cewa baka na huta kana bacin ka bazan tashe ka ba komai sai ba uban ya ce mishi to zan baka kari ina da sanuwa ta guda daya na kara maka ita dan rage maka zafin rashin da kai to wannan sanaye ne take da wannan sun fara ita kai to da ka bukata ta koro su suka yi ta nema da kyar suka samu ta aka ce musu ga wurin matashin da za su zauna suka zo suka same shi suka ce muna son ka sayar mana da bakaran ka gashi yaji bukata ta koro su yace kai ni kuma na san sayarwa suka dinga matsa maka baba na bani bana san sayarwa suka dinga matsa maka suka dinga sa mata kudi zamu kara maka kaza baba a karshe yace kai in dai kuna son wannan saniyar sayar muku da ita to sai kun yarda cikin in an sayar za ku bani zinariya daidai nauyin cikin abin nan dinta fatar suka ce mun siya aka suka siya aka yanka ta aka fede aka cire aka cika fatan ka da zinariya aka bashi shine farashin ka dubo yanda Allah subhanahu wataala ya saka ka masa abin da ya azara na kasuwanci saboda din iyaye a daidai lokacin ka dubo kuma yanda banu Isra'ila suka sha wahala saboda menene saboda sun dinga neman takaita menene sun dinga neman takaita ta khalifa Imam Sadiq yace da lokacin da Allah ya ce zubahu baqar sun je sun kama kowace baqar sun yanka da zanci aka amma da suka dinga cewa wace za mu yanka menene kaza sai to hannu sun ga sai Allah subhanahu wataala ya ba musu wannan to tambaya ne nauyi dinai akwai tambayan abin da baka sani ba a amsa maka kuma zaka tambayi mutanen Allah wanda suka sani ko kuma wanda suke kwararru ne a wannan fannin sun san wannan fannin za su ga maka to ba wannan muke tari ba amma inda kana kallon rashin gaskiya baro-baro garshi rashin gaskiya ne da duk mizanin hankali da duk mizanin abin nan gashi baro-baro gaban gaba na ta dinda soke-soke da zarge-zarge da wannan zargi a duk bangarorin addini za ka rasa shi a zargi wannan da cewa kaza in ka bi zargi ranar lahira kai ma za ka je ka shiga wanda za ku tsaya ku ba da amsa a gaban Allah ta'ala wani ya zargi wani wani ya zargi wani a ke zargi haka ne zargi tuhuma da wane ne ka ba dan uwanka Muhammadu saba'in shikenan amma abin da yake liyali bayyana ne abin da yake gashi fatarsa da gaskiyarsa bayyana yake amma saboda mala saboda masu addini muna kallo yau a kan harmata addini muna kallo ta kan shiyanci wannan akwai shi mai addini a Najeriya da duniya ma za a iya samun wannan amma muna tadin kasar mu ne mai addini a Najeriya wannan na cikin da shi da yawa ta asubanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwaito shi hadisi yana fadin yana cewa man mata fi qalbi mithl hardal min al-asabiyyati hasharahu Allah ma arad al-jahiliyya wanda ya mutu alhali a zuciyarsa akwai misqalin qaya habbatin min hardal akwai misdakin qayar hardal menene wannan hardal yau sun ce qayar dake cikin tsaran tsantsiya tsantsiya laushi kun san tsantsiya laushi ai to qayanin dake cikin wannan tsaran nata yanzu qayanin ne zaka samu ai suna da karanci sosai to wanda ya mutu zuciyarsa akwai misalin qayar na kadan tsantsiyan laushi misal habbati min khardal min al-asabiyyah min ta'assuban ki a cikin zuciyar shi to Allah zai tashe shi tare da larabawan kauye na jahiliyya saboda irin da yake haka halin sai addinin mu babu ta'assuban shi addinin mu addinin gaskiya ne duk wanda yake duk inda kaga gaskiya zaka bi ta in ka gane kai kuskure kace na kuskure Allah ya yafe mu kuskure da haka ne ko ba haka ba kai ba masu ne bane duk wanda ba masu ne ba zai iya kuskure duk inda kaga gaskiya ka dauke ta walau min hada zalalat ko daga ma abuta bata ne kaga gaskiya ce wannan gaskiya ne ka dauke wannan gaskiya amma ta tabbata a matsayin gaskiya
to saboda haka a wannan kalma din malamin nan yake tadi cewa to baya halatta mai itirafi da malamai karkatattu muka san malaman nan karkatattu ne muka san ba daidai suke ba bai halatta mai itirafi da su ba wanda suke amfana da matsayin su suna halatta abinda Allah ya haramta suna haramta abinda Allah ya halatta daidai bukatar san zuciyar su sai kuma mutane su zo suna gushe musu suna bin su alhali su san ba haka nan bane kenan Sheikh Makarim yana cewa talahu mimma sabaqa min al-ayat al-Qur'aniyya yana tabbata daga yana bayyana daga abin da ya gabata na ayoyin al-Qur'ani annahu kana hunaka bayna ulama'i ahli al-kitab shi tsakanin malaman ahli al-kitab akwai mene akwai jama'at akwai wasu mutane yuharrifuna ahkam Allah suna jirkita hukunce-hukuncen Allah ta'ala bi hasbi masalihihim daidai gurgurdan bukatun su aw ta'assubihim ko ta'assubancin su wanda yanzu ne magana a ان الاسلام مسلمي يرى ان من يتبع امثال هؤلاء شاون da yake din irin wadannan duna qaidin aw shartin ba tare da wani qaidi ba tare da wani sharadi ba wa huwa ya'lamu bihim ala hali ya tsarsu inma huwa ya'budu wannan nau'i ne na bautar sa bil ma'ana al-wasi' li kalimat al-ibada idan ka dauki ma'anar bauta da kalmar ka mai fadi haka ne biyayya da kaskantar da kai akan abin da ya saba Allah inna sababa hadha al-hukm wadi sababun wannan hukuncin bayanan ne fa inna haqqan wada'il qawanin wa tashri'at saboda haƙƙin sanya dokoki da shari'o'i ya udu ila Allah haƙƙin wane ne haƙƙin Allah subhanahu wataala fa idza qarrara ahadun hadha al-haqq li ghayri Allah idan wani ya yadda cewa wani Allah yana da wannan haƙƙin bakada sharaka ya hada wanda Allah ko bai hada ba idan wani ya dauka cewa wannan haƙƙin wanda yake na Allah kadai ne sai wani na da shi akwai bambanci tsakanin na karrara wani na da shi na yadda wani na da wannan haƙƙin da wani abu da ya tilasta ni akan cewa mene akan cewa an kaskantar da kai da irin wannan haƙƙin da irin wannan tafiya din an gane akwai bambanci ko babu wani lokaci doka da ba ta Allah ba kana ji kana kallon ta dole zaka karbe ta saboda shi ne maslahar duniya dan abin dokokin Allah ne ba jarzadin ki duniya dokokin Allah ke a ciki amma kasashen musulmi jamhuriyar islamiyya da wane ne duk suna biyayya zuwa ga irin wannan dokokin ko ba za biyayya da wani lokaci akwai bambanci tsakanin dokar da lalura ya sa nake binta lalura ta zamantakewa lalura ta wane ne lalura ta taƙiyya lalura ya sa nake bin irin wannan doka da didda ba dokar Allah ba ce dokar ɗan adam da kuma yadda a cikin zuciya na cewa banda Allah wani na da haƙƙin ya tsara doka wanda kuma ta saba wa Allah subhanahu wataala idan Allah ya Allah take laishka haka ne dokar Allah ce babu da hankali manufar wannan doka din da sai manufar shari'a ce malamai suke ba matsala kan irin wannan doka din ko da dan adam ya tsara ko da bai sani ba bai sani ba sai ya tsara wata doka dan adam ya tsara wata doka wanda a wannan doka din za a dabbaka menene za kuma wata doka ta musulunci manufar su daya dama ta manufar shari'a take zaka cin manci ya gane da manufar zaman take gane da manufar dokoki to saboda haka nan anan yana tada duk wanda ya karrara sanya doka da shari'o'i wani na da wannan haƙƙi din ba Allah subhanahu wataala nau'i ne da shirka ko ba nau'i ne da shirka masu tafsiri a karkashin wannan aya suna fadi har za ku tuna a wasu wayoyi cewa Ali ibn Hatim wanda ya kasance banasari ya kasance kirista sannan ya musulunta lokacin da ya ji wannan aya Allah ya saukar da ita to sai ya fahimci daga kalman arbaban a cikin alqur'ani wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba kada wasu musulki wasu a matsayin ubangijai sai dauka cewa qur'ani yana faɗin ne cewa ahlul kitab suna bauta wa wasu malaman su sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma kunna na'budu ya rasulullah ba mu kasance muna bauta ma malaman mu ba ya rasulullah faqala sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ya ce shi amma kanu yahluna lakum wa yuharrimuna ashe ba su kasance suna halatta muku kuma suna haramta muku fa ta'khuduna biqawlihim sannan ku dauki zancen su ba faqala na sai na haka ne ya rasulullah sai manzon Allah ya ce ho zaka to ai abin da kake zance kenan shine ma'anar albabu saboda ka su ne za su halatta muku munan malaman mu ba su suke halatta mana ko haramta mana ba wani ne ke halatta mana ko haramta mana
bal manzan Allah sallallahu alaihi wasallam halattawansa da haramtawansa da ahlul bayt salamullahi alaihim wanda muka yadda mu hasu ne da halattawansa da haramtawansa duka halattawan Allah da haramtawan Allah da bai kada ba mu dauka nasu bane a cikin walau taqawwala alaina ba'd Allah da ya kirkiri wani magana ya dangana mana jar qur'ani ba cikin suratul waqi'a da ya kirkiri wata magana yace mu muka turo shi da wannan magana taqawwala taqawwul kirkiran wani magana yace mu muka turo shi law taqawwala alaina ba'd Allah alawi da mun kama shi da hannun Allah la khazaw bi dai kuma na kada ana min ruwaye dan da mun katse miki ne na katse mana da mun shi ruko bi kanti ruko na azaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka duk abin da manzo Allah yake Allah ne yake ci kuma yace kuma shi ma'sum wa man yadir rasul faqad ata dole ba manzo wayi Allah ne da haka ba manzo ne ke halata mana ko ke haramta mana malaman mu suna duk fata wayoyin su muna karantawa saboda haka kace mana sharadin ilimi da sharadin menene da sharadin hali wayannan bin dole su ka kafin mu ba mu tabbata ko da marjai ne sai sharadin ilimi akwai wani haddi na ilimi sai ya kai sannan zamu iya mu da kalili da shi bayan nan wannan sharadi ne na hannun dama a gefe ɗaya kuma akwai ilimin mene akwai kuma kai abinda muke kira da adalci ko takawa sai ya kai haddi kaza sannan wannan haddin wanda yake lazumta masa din Allah subhanahu wataala da guje ma duk abinda Allah subhanahu wataala ya haramta da rashin shukuwa akan duniya ta fuskar mulkin ta da fuskar dukiyarta sai mun gaishe ya tsaftace daga wadannan abubuwa wayannan halayen guda biyu na ilimi da na sai sun kai kuma kowa na iya shafa ko kowa na iya ganin su ma'ana yana iya samun wani ilimi nasu da ke sanci sannan ga hauza ilmiya ba zai fito daga wajen hauza ilmiya ba haka kawai ba za a waye gari a ce marjiin mu kaza da muke wata kalidi bai taɓa zama malamai a hauza ƙum ko a hauza najab sun masa shaida ba sannan ya zama marjiin mu ko a ina yake sai malaman musulmi masa shaida kuma malaman da za su yi masa shaida wanda ke raye a ƙum da najab sai ya je kuma ya zauna a gaban su ba shaidan sama za su yi ba kawai sun gan shi kwana biyu kwana uku shi gani sai masa shaida a'a to za ka yi nan su ne ka'idoji sai an cika su sannan za mu koma saboda wannan shi ne wanda za ka amince masa addininka to su waɗannan ba su da son zuciyar da za su canza wani abu na Allah ta'ala kuma ga rayuwarsu nan muna gani saboda haka duk abin da suke gaya wannan halal da haram a cikin littafin su da rasa'il nasu da rubuce-rubucen su da wa'azozin su da kiraye-kirayen su abin da Allah da manzon Allah ya ce ba son zuciya ciki saboda haka tun ba waɗannan ba kuma duk wanda zai gaya mana wani abu wanda ba wannan ba zai zama akan asasin abin da suka faɗa ne ko akan babin da ya riga ya lakanci wannan babin ne ya karanta wurin malaman malaman mutum ba sun ba shi shaida akan haka ba haka ba ne haka mun yi ka'ida ta addini saboda haka nan sai manzo yake ce ma wannan bawan Allah Ali ibn Hatib yake ce masa ai wancan shi yake tadi da arbaba din ma'ana sun bai musu idan ya zaman to sun haramta maka abinda Allah ya halatta maka ka bi su akan haka sun kuma haramta maka sun halatta maka abinda Allah ya haramta maka ka bi su sun haramta maka abinda Allah ya halatta maka ma'ana aka sun wancan Allah ne mai halatta da haramtawa haka ne ko ta hanyar manzansa ko ta hanyar ma'asumai ko ta hanyar malamai na Allah wanda za kowa zai iya shafa malamai na Allah yake da karfin tashihin malamai na Allah in baka da karfin tashihin malamai na Allah akwai waɗanda suke amintacci ne da cibiyoyin ilimi da za ta iya shakhasa maka malaman na Allah ka je ka tsaye su bisa sharda ga sharda nan kuma musulunci ya sa su alqur'ani da sunna ba kowane malami zai zo maka da kowane shi mai haka kai kama kai ba kowane zai zauna kujerar malanta ka karka ce malam wani wani ya zauna kujerar malanta wani ya zama malam wani ya zama malam tambayoyi ɗari suna nan akan malanta ba kowa ba ne mu a ƙa'idar mazhabin ahlul bayt haka ne ko ba haka ba saboda haka nan manzon Allah ya ce wannan shi ne wancan din saboda haka nan Sheikh Makarim yake cewa fil waqi'i atabirul islam ar-riq wal istimar al-fikri nau'un min al-umur shi musulunci a ganin sa bautarwa da istimari mulkin mallakan tunani wanda a yau kasashen da suke ce sun samu yancin kai daga turawan mulki ba su samu yancin kan tunani ba sun samu yancin kan bilhasali turawan yancin ne suka samu yanci ta yadda suke iya shugabancin su suna kwanci akan gadajen
kunya da babai da ba an kasashen ne ba galibi suke samu wannan yancin kan ka minke ko yau zaka nemi wannan yancin tunani din zaka ga yanda za a yi ta kalubale da za a yi ta tashi hankali da za su yi ta in gizo maka tashi hankali da fitina ba abinda suke so sai mai sai su mallake ka su mallake tunanin ka za kira tunanin nasu da duk abin da suke in ba mulkin mallaka ba ban ga wani dalili ba kasar gara nan wata shekaru da suka wace ba masu nisa ba majalisa sai da ta yanke kudurin wai a ƙarshe majalisa ta yanke kudurin ba za sai dai ko a bata kyautan ko kar a bata wai taimakon da ƙasa da ƙasa da wata cibiya ta ƙasa da ƙasa za ta bata sai ta halatta auren jin namiji auren namiji mace ta auren mace sai gane ta yi haka sannan za a bata wannan taimakon majalisa gane ta zauna ta ce to sai ku muku ba ma san wannan tunan ba ma san wannan sai dai a haramta mana ka a ba ku to gane ta iya shallake wannan kasashe nawa ne suka yi shallake ba sa so amma zai je da wani lokaci kasashen musulmi yau kasashen musulmi kana ganin yadda suke fadawa mukhalafa su sabawa addinin su sabawa musulunci su saba ma abin da yake musallam ne a addinin musulunci saboda su dada dama yin mulkin mallaka wa idan ai bamu dada dama su ba idan bamu yi wannan ba idan bamu wannan shika wannan kaida ba to ba za su taimake mu ba ko kuma ba za su yi mana kaza ba ko ba za su yi mana kaza ba ko ba za su yi kafi muku mana Allah yana ina wanda ya imani da Allah maza wajada man faqadaka wa maza faqada man wajadaka imam zainul abidin ke fada cikin addu'a ya Allah wanda yasa dai ka ne ke me yake talauci wanda ya rasa ka ne arzikin sa me ke gare ka samu Allah ka kyana komai Allah subhanahu wa ta'ala ya shika hasbunallah wa ni'mal wakeel alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum me ba ruwan wanda wasu mutane suka zo suka ce musu mutane sun hada muku gangadi sun hada muku taron dangi suna son su gama da ku fakshawhum ku ji tsoron mutanen menene kace ka zo da ku imani menene suka ce fa qalu hasbunallah wannan ma sai kara muku imani ne maimako idan ku bada imani sai kara muku imani suka ce Allah ya ishe muna tare da Allah wanda ke tare da Allah ne ke tsoro man khafa Allah akhafahu kull shay ko kuma yakhafahu kull shay duk wanda ya ji tsoron Allah sai ya ji tsoron ku sai kuma ya ji tsoron sa wa man lam yakhfi Allah duk wanda bai ji tsoro ba bai ji tsoron Allah ba ya khafu min kull shay yana shi kuma bai ji tsoron komai kuma ba wuce na ci wanda bai sharar masallaci ba zai sharaka kwakwa baka ji tsoron Allah ba to ka kuma kana jin tsoron inuwarka ka kuma kana jin tsoron barazanoni kana musulmi ka yadda da Allah so istimari na tunani wani nau'i ne na ubudiyya da ibada da ga wannan Allah subhanahu wataala wa huwa kama yuharibu shirki wa ibadatul asnam kamar yadda Allah kama yuharibu shirka wa ibadatul asnam kamar yadda Allah ke yakan shirka da bautar gumaka yuharibu kadhalika istimara haka Allah subhanahu wataala yake yakan mulkin mallaka al-fikri il-majnani alladhi huwa ashbahu bi ibadatil asnam wanda yake kama da bautan gumaka mutane da su fada yake ba fada ana kada ba tun mutane ana ka dauki hankalin su ana kawo rubutun sha ana takai dauki hankalin su wurin cari shafa wai wani ya rike cari ne ne amfanin wannan carbin ai manzon Allah bai cari ba amma shi kuma can jirgin sama kaga yamin jirgin da manzon Allah ya wuce ba sai tafi makka ko masallacin shi ya kyauta ta ya sa fukullu ya sa lazbika ya sa kafet ya sa wane ne mallak ya sa fanka har da AC ko kaga yamin masallacin manzon Allah ko AC ne ko faka babu ya lallabe kuma na ya da ya ce wai manzon Allah bai cari ba manzo Allah ya lafi ka ne a wasu algafa ta malam duk an dauki hankalin mutane an kai shi wasu abubuwa waɗanda malaman da suka gabata da ba su haramta shi ba ba su ne jahilai ba waɗannan da suka suna haramtawa sun fi zama jahilai akan malaman da malam na iya Allah ya ji kansa sai limamin koma shi limamin kona shi Abu Abdulkadir khalifofin su a halin yanzu haka ne wayannan malaman su malam dogara a zariya duka wannan ina kaɗin malamai ne a zariya su a nan ina jin labari a ban daɗe da zuwa nan ba saboda haka ban zauna da wayannan malaman ko suna sun zaurukan su na san zaurukan su wasu na yi karatu a wurin ɗaliban su ma a wurin almajiran su
Allah ya sharafa mu da karatu da su wasu ma muna da alaka da su ma'ana alaka ta jini da gidan da gidan zaka ga wasu daga cikin wanda kan ina kawo misali ina yawan kawo misali ne a matsayin misali a kowane gari zaka samu irin wayannan malamai din kuma dan na madobiya nan haka ne akwai malamai ina ne zamu kira shi akwai ta abuwa nan an ce akwai muhimmin malami gidan malam nasu malam nasu kabara malam modi salga Allah ubangiji ya musu gafara wannan zaka tarar da cewa mutane ne masu tsoron Allah zamanin su kafi su sanin Allah ne da kai sharri wayannan malaman da tsoron Allah su rike sharbi a hannun su ya nuna halaccin ma sharbi ne kai saboda tsoron Allah da takawa da wannan yanka kawai wasu mutane sun zo waɗanda a zahiri in ka gansu zaka ga babu wannan tsoron Allah sannan haka su zo su likita kakan tafi sannan su koma gefe guda kuma su ta hawa jirgin sama su koma gefe guda su ta amfani da lasu yika su koma gefe killace suke da bid'o'i sai shirkantar da kowa kuma kan irin abin da a gefe ne kuma suna yin wanda ya fi shi sun hana kashen magani rubutun shi sun amma ba su ce komai ba kashen maganin panadol kashen maganin zazzabi kashen maganin wane ne duk ba su abin nan ba malala rubutun shi ka sani da lokacin da babu wannan maganin da rubutun shi kake ake maka da yan itatuwa ba mai yadda da zubace ba ba mai yadda da zubace rubuce amma mun yadda da magunguna wanda suke na asalin musulunci wanda suka zo a cikin Qur'ani wa sunna wanda ban ada ba magani ne a lokacin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam so muhimmi a nan gurin shine istimarin tunani zai iya wato ma'ana danna tunani danna tunanin mutane da mulkin mallaka na tunani malaman addini da masu wa'azi za su iya taimaka ma irin wannan ta hanyar da batin hankalin mutane da ɗauke hankalin mutane da kai shi wurin ƙananan abubuwa alhali ga manyan abubuwa na rayuwa wanda ana je ana kallon sa al'umma tana cutuwa an daddanna al'umma yau ga shi nan bala'i ya kai ko'ina saboda an kai kwakwale wurin wasu ƙananan abubuwa manyan abubuwa an kawo da kai daga gare su gaba ya kamata duk inda musulmi yake ya zama ƴantacciya tunaninsa saboda yana da musuluncinsa musuluncin shi ya ishe shi komai musuluncin shi ya ishe shi ya kai ya koma musuluncin shi ya ishe shi menene zan ce musuluncin shi ya ishe shi ma'ana musuluncin shi zai iya ɗaukaka shi zuwa ko'ina saboda musulunci bai haramta maka abubuwa da yawa ba na ilimi da bunƙasa amfana da sabubba shiga jami'a ka kai kowane irin ilimi kai zurfi akan ilimin muka ban addinin mu ne ya tsira zuwa ga ilimi mai faida ai sai wallazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna طلب العلم فريضة على كل مسلم أرواية قرم ومسلمة أرواية وطن نعم يمكن أن يفرض أن يكون من المسلم ما قرم على كل مسلم سبب سبب مسلمية شف ما شدنا مجاي بابا بج نعم يمكن أن يفرض أن أوي أكون تطلب العلم على بالسين كوزوا بالنسنة كان يلمي دوا بالنسنة وانا لو كتب أطلب العلم من المهدي إلى اللهدي وانين واندا شوغبانسا ya masa magana irin wannan ba al'umma musulmi ba wane ne ka ga mun wata al'umma wanda shugabanta ya kudaitar da ita akan ilimi da irin wayannan lafuzan ka nemi ilimi daga tsumman haihuwa har zuwa ramin kabari ka ga mun wanda shugabanta ya ga masa haka idan musulmi sun watsar da wannan maganar ba su ji wannan matsalar su ce ba musulunci ne yake koyarwa ba ba abin da ya rage mana illa mu har zuwa musulmi mu fadakar da su mu kira su zuwa ga ilimi kuma mu kashe ko nawa ne muka samu akan ilimin ƴaƴanmu da afukoki daban-daban mu zama muna da ikhtifa'i zaki mu zama muna da wadatuwa na zaki mu ta'awuni da kowane irin mutum ne akan sashin ilimi akan bunƙasar ilimi akan science and technology ilimin kimiyya da fasaha mu ta'awuni da sauran mutanen ƴan adam akan duk abin da yake mun yi ishtiraki da su wannan mun yi imani da shi saboda haka wannan aya fa in tawallaw idan suka juya baya to fa kudu ga abinda za ku ce ishhadu bi anna muslimin ku shaida mu muslimin kun ku ga muku wannan kuka kira su ya ahli kitabi ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na wa'ada illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la takhudha ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah kun ku ga muku wannan bayin ta wallah in suka juya baya suka ki zuwa su yi gamayyar da ku su hada gwiwa da ku to fa kulu ku ga muku ishhadu ku shaida ku bi anna muslimin
mu kan mika wuya ne mika kai kuma ba zai hana mu bi kaidojin mu na addinin musulunci ba amma amalolin mu komai da komai ai annahu ba'da da'awatin bayan kun kira su da'awatin mantiqiyya da'awatin hankali ila nuqtat at-tauhid al-mushtaraka zuwa ga nuqta ta tauhid wanda duk an dace a kai idan law annahum asarru ala al-i'rad in suka ci gaba da nacewa akan juya baya wala budda an yuqalu lahum dole mu shemu su ishhadu annana qad aslamna lillah ku sheda mun mika kai ga gaskiya walam tuslimu wa kumika kai ba wa bi ibaratin ukra da wani zancan fa'lamu ku sani ku san man ya talbul haqqa wane ne ke neman gaskiya wa man ya ta'aqqab wa yu'ani wane ne ke ta'assubaki yana kallon gaskiyan kuma yake juya mata baya sannan ku ce muku ishhadu bi anna muslim ku sheda mu muslimi wala ta'sira li inadikum ma'ana ba wani tasiri ga kangarar ku wa isyanikum da sabawan ku wa ta'adikum an al-haqqi fi anfusina da yanda kuka kauda kai daga gaskiya ba wani tasiri akan kanku wa inna mazna ala dani kira ba mu kushe ba muna nan akan hanyar mu tariqul islam hanyar musulunci sa iruna zamu ci gaba da tafiya la na'budu illa Allah wala mutawakkal bi Allah wala nalkazibu illa shari'ati al-islamiyya bazami ne ba bazami iltizami ba sai ga shari'ar musulunci wala wujuda li ibadati bashar bayna babu samuwa tsakanin ma dinga bauta dan adam ba dan adam din ne cancanta bauta masa koi ko dan ya haife mu ko dan yana da kima ko dan yana da mulki ko dan yana da sarauta ko dan yana da girma ko dan yana da kudi ko dan yana da komai mallaka shi bawa ne daga bayan Allah a masallaci sahu dai zan a aikin haji irin kaya dai zan abinda ya fallanta akan kowace tarka kai fallanta akan haka Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta shar'ansa kuma haka za a aika muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ubangiji ya mana muwafaqan jajircewa da ci gaba da bin ne da ci gaba da bin shari'ar musulunci da ka'idoji na addini saboda alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala inda muka yi daidai ubangiji Allah ya ba mu lada inda muka yi kuskure ubangiji Allah ya kai mana kuma waɗanda suke tare da mu kuma suke taimaka mu irin wannan tafiya tamu ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi da nau'o'in taimakawa waɗanda babu hali amma akwai zuciya ubangiji Allah ya saka da alkhairi ubangiji Allah ya ba su ladan niyyar su da kyakkyawar niyyar niyyatul mu'min ka amalihi ko khairu min amali niyyar mu'mini ka yafi aikin sa ko kaman aikin sa ne daidai da gwargwadon yanda ruwa ya tace muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmi a ko'ina ya kuma ɗaukaka masu gaskiya a ko'ina ya ɗaukaka mabiya ahalin da yake kare su masu musu kutun gwila da shirya musu makirce-makirce a ko'ina Allah kuma musu da aniyarsu masu shirya ma ƙasar kutun gwila da makirci ubangiji Allah kuma musu da aniyarsu ubangiji Allah wanzu da zaman lafiya a ƙasarmu ubangiji kuma Allah ya azurta mu da shugabanni masu adalci waɗanda za su yi ma kowa adalci a cikin 'yan ƙasa ba tare da bambancin aƙida ba tare da bambancin wurin zama ba dan alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam duk wanda yake da wannan kuduri yake ko a ina yake abu ya Allah kudi shi ya kuma ba shi kujeran mulkin shugabanci da shugabancin al'umma nafasa da kasa baki dai dan alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da zabubuka na doso mu a daidai lokacin da muke kira zuwa ga kowa ya kokari ya ka ayyaman da kikatin zabe ya zama ya rike katin zaben sa a hannun sa matsayin shi na haƙin sa muna roƙon Allah ya kai mu lokacin zabubuka lami lafiya ya sa kuma ayi zabubuka lami lafiya ga malami lafiya waɗanda ba su ci ba Allah ba su hakuri waɗanda suka ci kuma Allah ya ba su ikon adalci Allah kuma ya ayyada duk wanda zai ma al'umma adalci zai taimaki al'umma zai kuma kyautata wa ƙasa gaba ɗaya zai hada kan Najeriya dan alfarman manzonka sallallahu ta'ala alaihi wasallam dukkan mukamai a dukkan matakai Allah ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi ya kore mana fitina sannan Allah ya ɗaukaka arzikin ƙasar nan gaba ɗaya arzikin garin Kano arzikin wannan anguwa kasuwar Dawanau ubangiji Allah ya bunƙasa ta ya ƙara ɗaukaka ta al'ummar Dawanau ubangiji Allah ya ƙara musu jarurruka ya ƙara buɗe musu hanyar kasuwanci hanyar noma ya ƙara buɗe musu hanyoyin samu da sauran al'umma gaba ɗaya duk wanda ya zo gurin nan da wata damuwa ubangiji Allah ya yi masa wanda ya zo da wata buƙata ubangiji Allah ya sadar masa da wannan buƙata tasa wanda ba shi da shi ubangiji Allah ya ba shi wanda yake fama da rashin sutura ubangiji
ubangiji Allah bai sutura wanda bai da abinci ubangiji Allah bashi abinci wadanda suke rike Allah ubangiji ya sako mana su dan akraman manzon Allah wadanda ba mu san inda suke ba ubangiji Allah bayyana mana su ya kuma farraja musu dan akraman manzon Allah Allah ba iyalin su hakuri dan gima manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ma mutan ma Allah ya jikan su daga iyaye da kakanni da yan uwa da dangi dan akraman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi inna Allah waliya tawfiq wa sallallahu على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الحمد لله.